wallahi tallahi al'amarin ka ya ishe ni mai gida. Yau kuma daga waje za ka tsaya ka dinga kira na duk abin da za a yi kenan a titin ma mun sai da hali. To na auta me ya same ki? Yawwa duba wannan kadan doniyar. Kina ne yake shi. Ko ba ta da lafiya ni na dauka ko kudin batarwa ne baki da shi. Ina jin yaron nan likita yana nan gurin. A'a. Oh. Ya Rasulullahi. To dawo daga nan. A'a. Dawo ai yanzu mun isa ban nan baban nake yazo ya samu masifa. Yanzu kuka taso ne? Zauna nan ki jijinu. Ka ganta nan tana zuwa sai ta gidi. Wallahi sannu. Lafiya me same Wai cikin ne yake ciwo. Ka gani? Cikin ne wai yake ciwo. Ko ba ta da Allah sosai likita da Allah. Ake, ha? Ai, ciki ne da wannan ne. Menene? Ciki ne da. Me? Ciki gare ta. Ka likita ka gaya min gaskiya. Bai wa Allah zan Faɗa min gaskiya. Wannan fa abin kullun auna shi muke muna gani. Ciki gare ta. Ina? A'a ba na son shan. To uban waye bai da ciki? Waye a? To shine ma na gani. Nace to uban waye ba shi da ciki. Sai ga mu. Ciki na haihuwa ne. Abin da zan ga Mun miki. san da ya mace ce ba? Wannan abin da haɗin baki duk abin da ya samu ya ta da laifin ka munafiki wallahi mai gida munafiki ne kai duk abin da ya samu ya da saninka da saninka wallahi da saninka waye ya sarganta su kai ne mai gida ni ne kai ne ni ne eh ne ke wani akan yaron nan ma yanzu dubi wannan ayo an je gani ta tafi da ita kan za ta bi da ita kauye a je can ta yi wani kauye ai wallahi tallahi sai ya kai ta kasar ku ni ba a gidan iyaye na ba wannan abu kuma munafiki gashi nan dogon munafiki